Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko muna roƙon alfarma da idan mana subscribe sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku yadda ake yi hiding ɗin subscribers count, ma'ana za ku ga wasu channel ɗin kun shiga za ku ga cewa babu adadin subscribers ɗinsu sai da in kai ku ga logon su da username ɗinsu. So insha Allah za mu nuna muku yadda ake ɓoye subscribers count, sannan kuma za mu nuna muku yadda ko da mutum ya ɓoye subscribers count ɗinsa yadda za ka je ka ga adadin subscribers ɗinsa ba tare da ya sani ba. Za ka iya zuwa ka ga adadin subscribers count ɗinsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada mu cika ku da surutu bara mu shiga kai sai insha Allah mu nuna muku yadda ake yi. Kamar yadda kuke gani wannan channel ita Sharifawa Tech. Kun ga ina da subscribers 1.05k subscribers. So za ku ga wasu channel ɗin misali kamar wannan. Kun ga logon channel ɗin sannan kuma ga shi Free Sound Official. Wannan shine sunan channel ɗin amma me babu adadin subscribers kamar wannan. Misali kamar wannan. To ya ake ɓoye wannan adadin subscribers ɗin? Yadda za ka ɓoye adadin subscribers kai ma channel ɗinka ta zama mai subscribers ɗinka babu adadin nambobin a ƙasa. So shine yadda za mu koya muku yanzu insha Allah. Duk da dai mun ga comment na mutane akan cewa wasu suna ganin cewa ɓoye subscribers ko rashin ɓoye shi ba wani abu bane ba. Wasu suna ganin cewa amma mutum in ya fara YouTube channel yana sabo yana subscribers kamar mutum 10 zuwa 20 to ya iya ɓoye subscribers ɗin saboda me wani idan ya duba ya ga subscribers ɗinka ba su da yawa to zai ƙi ma subscribing ne saboda ya san baka sa good content ko wani abu mai kama da haka zai yi tunani. Wani kuma zai iya cewa me idan kana da subscribers da yawa akai kana da subscribers da yawa saboda haka me ba zai maka subscribing ba. Duk dai mutane sun yi comment mabambantan comment, amma wasu suna ganin cewa da ɓoye subscribers da rashin ɓoye subscribers duk ɗaya ne, tunda akwai hanyar da mutum zai iya zuwa ya gano ma adadin subscribers ɗin naka. Kaga kenan ɓoye subscribers ɗin ma kamar ba shi da amfani. To amma dai bara mu je kai tsaye mu nuna muku yadda ake wato ainihin ɓoye subscribers. Misali da farko zaka clicking akan logon ka sai ka zo YouTube Studio kai clicking akai kamar haka. In kai clicking akan YouTube Studio zai running zai bude kamar haka. Idan ya bude kamar haka zai kawo ka wato ainihin wani sabon shafi kamar haka. Za ku ga an sa channel dashboard. To zai kawo ka channel dashboard. So idan ya kawo ka channel dashboard sai kai scrolling ƙasa. Misali sai ka zo nan gurin gashi nan za ku ga an sa settings a nan gurin. So sai kai clicking akan nan gurin. Sai kai clicking akan nan gurin. Idan kai clicking zai kawo ka nan zai kawo ka settings. Gashi nan an sa general setting channel sai kai clicking akan channel. In kai clicking akan channel zai kawo ka nan gurin sai ka zo ka danna akan me advanced settings sai kai clicking akan advanced settings. So in kai clicking akan advanced settings sai kai scroll down. In kai scroll down zai kawo ka nan subscriber count, display the number of people subscribed to my channel. Ma'ana wannan gurin shine yake sawa a ga adadin subscribers ɗin da kake da su. So idan kai clicking akan nan gurin haka to shikenan ka cire wannan adadin subscribers ɗin da kake da su. Babu wanda zai ga adadin subscribers ɗinka sai dai me kawai idan mutum ya shiga channel ɗinka kawai shi ma ya ga me ya ga logon ka ya ga sunan channel ɗinka kamar haka. To yanzu idan muka koma nan gurin channel ɗin mutum da mun tikin idan muka haka shine muka tikin haka wannan alama good ɗin ta kawo shine mai mutum zai ga adadin subscribers ɗin mu. Idan muka cire kuma ya zama ba komai space haka sai mu je mu saving to shine mutum ba zai ga adadin subscribers ɗin da muke da shi ba. Yanzu bara mu koma channel ɗin mu ku gani tunda mun yi tikin sai mu shiga channel. So yanzu idan muka dawo channel ɗin mu za ku ga me mutum ba zai ga adadin subscribers ɗin da muke da shi ba. Kun gani yanzu kun ga kamar haka. Kun ga ba ku ga adadin subscribers ɗin mu ba. Misali kun ga sai dai me kawai ku ga sunan channel ɗin mu Sharifawa Tech. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda na faɗa a baya wasu suna ganin ɓoye subscribers da rashin ɓoye shi duk ɗaya ne tunda mutum zai iya zuwa ya gani. Kawai dai wasu suna ba da shawarar me mutum ya dinga saka good content a cikin channel ɗinsa. Ma'ana ya dinga saka bidiyo masu kyau masu janyo hankali waɗanda mutane za su kalla su amfana kuma su ƙaru da su. Shine zai janyo maka subscribers. Wani koya subscribers ɗinka kaɗan ne ko guda 10 ne in dai kana saka bidiyon da yake so kuma kana saka bidiyo masu amfani wanda za su amfana da mutane to zai subscribers zai dinga danna maka subscribing. Wannan shine. Sannan kuma misali idan kana da channel ɗinka kana searching ɗin channel sai kaga channel an sa sunan channel an sa logo amma me ba a sa adadin subscribers ba to ya za a yi ka ga
adadin subscribers ɗin wannan channel ɗin. To ita ma wannan hanya ta biyu ce wacce za ka ga adadin subscribers ɗin mutum ko yana so ko baya so. Yanzu ba za mu ɗauki misali mi da channel ɗina Sharifawa Tech, kun ga yanzu na kulle adadin subscribers ɗina. To ta yaya za a yi idan kana sacin kaga sunan channel ɗina kuma kaga abubuwan da nake sawa sun burge ka, amma kuma baka san adadin subscribers ɗina ba kuma kana so ka sani, to ta yaya za a yi ka sani? Sai ka je akwai site da ake gano hakan. Misali sai ka danna a nan gurin ka bude new button kenan kamar haka, sai ka sa gashi nan YouTube channel live subscriber count, sai ka clicking akan nan gurin ya tafi sacin yana nemowa misali haka, so zai kawo ka sai ka zaba. Idan ya bude maka zaka ga an sa real time YouTube subscriber count live sub count, sai ka clicking akai. So idan ka clicking akai zai kai ka site din. To wannan shine site din wanda za ka gano adadin subscribers ɗin kowace channel da kake so ka gano idan dai har mutum ya ɓoye adadin subscribers ɗinsa. Saboda haka ɓoye subscribers ba shi da wani amfani ta wani ɓangaren. Ta wani ɓangaren kuma yana da amfani, ba za a ce ba shi da amfani ba. Amma tunda akwai hanyar da za ka iya gano adadin subscribers ɗin mutum, kaga ya zama shirme kenan. Yanzu misali wannan shine ainihin wato subscribers. Wannan shine ainihin subscribers. Wannan shine ainihin wato site ɗin da zaka gano adadin subscribers ɗin mutum. Yanzu kun ga nan an sami enter YouTube username, ma'ana ka saka YouTube username. To sai mu je mu ɗauko, yanzu wannan shine YouTube username ɗina, sai ka je ka ɗauko shi. Idan ka ɗauko shi sai ka clicking haka, sai ka copy, sai ka je site ɗin sai ka clicking haka, sai ka saka sunan channel ɗin, gashi nan Sharifawa Tech, sai ka clicking haka. Kaga ka saka haka sai ka tafi searching, ma'ana ta nemo maka information akan wannan channel ɗin. Kaga yanzu gashi ta nuno maka Sharifawa Tech, gashi nan ga information ɗinta, ga description ɗinta, ga komai. To kana so ka san subscribers ɗin wannan channel, kuma kana so ka san adadin subscribers ɗin wannan channel, to ya za ka yi? To sai ka zo nan gurin select channel, sai ka clicking akai. To wannan zai baka damar ganin komai da komai na channel ɗin da subscribers ɗinta, ko mutum yana so ko ba so za ka ga adadin subscribers ɗinsa. Misali kun ga kamar yanzu haka, gashi nan Sharifawa Tech, ga logo, gashi nan upload, an ɗora bidiyoyi kamar guda 100, sannan kuma ga subscribers ɗinta 1.05k, videos ɗinta, video views, gashi country, ƙasar da mai channel ɗin yake kuma ƙasar da channel ɗin take a Nigeria take, kun gani. User created, an ƙirƙiri wannan channel ɗin a shekara ta 2017, 9 ga watan Julai aka ƙirƙiri wannan channel ɗin. Gashi nan duk komai za ka gani, gashi nan social blade rank, subscriber rank, videos views rank, country rank, duk gashi nan za ka gani, komai da komai za ka gani. Gashi nan duk gashi nan, duk wani details da komai za ka iya duba ka checking na channel ɗin mutum, monthly waye duk monthly gain video views for Sharifawa Tech, duk gashi nan za ka gani. So wannan shine yadda ko da mutum ya ɓoye wato ainihin adadin subscribers ɗinsa, za ka iya zuwa ka gano adadin subscribers ɗinsa ta hanyar shiga wannan site ɗin. Subscribe count live shine ainihin wato sunan ainihin wato channel ɗin. Muna roƙon dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Insha Allah a tsaye muke cak wajen ganin cewa mun wayar da kan mutane, sannan kuma mun faɗakar da su ta hanyar ganar da su abubuwan da suka shige musu duhu a harkar da ya shafi internet ko kuma platform ko kuma harkar cryptocurrency da sauransu. Ga wanda yake son wani abu ko kuma yake so ya gano wani abu ya kasa, ko kuma wanda yake so ya fahimci wani abu ya kasa, insha Allah akan abin da ya shafi YouTube channel ko kuma abin da ya shafi social medias da muke da su, ko kuma akan abin da ya shafi wani abu na internet take so ya gano, insha Allah zai iya mana comment a ainihin wato kasan bidiyon mu, sannan insha Allah ya faɗi abin da yake bukata. Insha Allah muka duba muka gani, in Allah ya sanar da mu, insha Allah dai da gwargwarocin ikon Ubangiji za mu mai bayani insha Allah. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Sharifawa Tech, mun gode.